ka kyautata ma mutane kamar yadda Allah ya kyautata ma. Ka tuna da ranar da ka zo duniyan nan haka ka zo tsirara baka da ko riga. Na taɓa gaya maku wa'azi ni na gani a wa'azi a asibiti, wannan wa'azin sai da ya sa ni kuka. Wata mata ce ta je awo a asibiti, da ta je awo tana shiga sai masu asibiti ma suka fara mata faɗa, ke maukaciya ce, kin yi sa'a da kin haihu a hanya kaza, suka yi mata faɗa. Aka ce shiga, aka shigar da ita kawai wurin haihuwa. Ana shiga wurin haihuwan nan kafin minti 30 ta haihu. Suka yi ta faɗa, suka ce ta yi sa'a da ta haihu a cikin mota kaza kaza kaza. To yanzu ta haihu, aka wanko ɗan nan aka fito, ta aika ɗauko kayan jarirai a gida, ba a kawo kayan jarirai ba har an fito da uwa an fito da jariri. Masu nas ɗin suka fito suka ce da Allah jama'a ku taimaka, wannan yanzu bata shirya ba, ta zo asibiti gashi ta haihu kuma an wanke bebi ba kayan bebi. Mata da suka dinga kawo kayan bebin nan, to sai da aka yi mai wani kwandon, wannan sai dai a ajiye nashi kwandon na gida. Mata yadda suka cika kwandon, suka cika wani kwando da kaya riguna suka dinga zubawa, aka tara wa jaririn nan, aka suturta jaririn nan, aka yi mai komi. Ni ba wannan ya daman ba, na ga yanzu wanda ya zo sai da aka yi mai wannan bai da riga, sai da aka zo aka sanar, aka ce jama'a a taimaka a sa mai riga saboda an fito da shi timbir. Haka fa kowa ya fito, illa wani ya fito ya tadda rigar shi redi, wannan shi rigar shi ba ta redi ba tana gida, sai da aka neman mai riga. Wai wannan shine wata rana zai manta da wannan ya fito kuma a ce ya bi Allah ya ki. Bayan ma yi magana asalin yadda aka halitta shi, wani wata rana mun karanta a nan ya fito yana takama yana jiji da kai, sai wani ya kaman bai gan shi ba, ya ce baka san ne ba ne, ya ce ni ko na san ka fita daga abu uku ne, baka da bambancin abu uku. In ma daga dai farko ga abin da aka halitta ka da kai digon mani ne, in ya taba kaya sai an wanki. Sannan na biyu yanzu haka nan cikin ka akwai bayan gida, in ya fashe ko ya kama ka sai ka ruga. Sannan kuma yanzu in ka mutu ka kai kwana uku, to ka zama abin gudu, ba masoyinka da zai yadda ya kwanta da kai cikin ɗaki bayan ka kwana uku da mutuwa, ko ya kuke da shi ba zai yadda ba. To daga nan ga yaman ko kai waye kuma bayan nan dole ya shiru. Wani shi ɗa ne ya fito yana